Tun ranar da Karima ta tare a sabon gida da ke gefen layin unguwa, mutane suka fara gargaɗinta, kowa yana faɗa mata abu ɗaya: ki hattara da maƙociyarki Hajiya Ladi. Karima ta yi murmushi kawai, ta ɗauka hassada ce da gulma irin na unguwa. A ganinta Hajiya Ladi mace ce mai kamala, mai sallah, mai fara'a, kullum cikin kayan alfarma, tana gaishe da kowa. A ranar farko Hajiya Ladi ce ta fara zuwa, ta kawo tuwon shinkafa da miyar taushe, ta ce barka da zuwa ‘yata. Idan kina buƙatar wani abu ki sanar da ni. Karima ta ji daɗi sosai, ta ɗauka ta samu maƙociya mai kirki. Amma bayan kwana uku abubuwa suka fara canjawa. Karima ta lura da duk lokacin da ta shanya kaya sai su ɓace. Da farko ta zargi yara, amma wata rana da ta ga hijabin ɗinta a jikin ‘yar Hajiya Ladi, ta tambayi Hajiya Ladi. Ta yi dariya ta ce, ai iska ce ta kawo shi nan, na ɗauka nawa ne. Karima ta ji ba daɗi, amma ta yi shiru. Bayan wasu kwanaki mai gidan Karima ya dawo gida cikin damuwa, ya ce masa an kai ƙara wurin mai gida cewa suna hayaniya da daddare. Karima ta yi mamaki domin ba su taɓa hayaniya ba. Washe gari ta ji Hajiya Ladi tana magana da wata maƙociya, tana cewa sabbin ma'aurata ne, ba sa barin mutane su huta. Karima ta fara fahimta. Wata rana Karima ta yi girki miya mai kamshi. Bayan ta fita na ɗan gajeren lokaci, ta dawo daga tukunya a buɗe. Da ta ɗanɗana miyar, ta ji gishiri sosai, ba za a iya ci ba. Ta tambayi mai gida ko ka taɓa ni, ya ce a'a. Sai ta tuna cewa Hajiya Ladi ce kaɗai ta shigo gidan lokacin da ba ta nan. Abu ya kai Karima ta fara rufe ƙofa kullum, amma har yanzu matsaloli suna faruwa. Wani lokaci da ta ji ana faɗin maganganu a kanta, wani lokaci sai a ce tana raina maƙota. Daga baya ta gano duk Hajiya Ladi ke watsa magana. Ranar da komai ya bayyana ita ce ranar Juma'a. Karima ta ji ana buga ƙofa da ƙarfi. Ta buɗe sai ta ga mai gida da wasu maƙota suna zarginta ta zubar da shara a ƙofar Hajiya Ladi. Karima ta musanta, sai Hajiya Ladi ta fito tana nuna leda, ta ce gashi nan daga gidansu ne. Karima ta kasa magana, sai wata yarinya daga gida kusa ta ce, ni na ga Hajiya Ladi da kanta ta ajiye ledan nan da safe. Kowa yi shiru. Hajiya Ladi ta rikice, ta fara musu magana, amma yarinyar ta dage daga nan aka fahimci gaskiya. Karima ta ji zuciyarta ta yi nauyi. Ta kalli Hajiya Ladi ta ce, ni na miki ne har kike so a kore ni? Hajiya Ladi ta yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan ta ce, tun da kika zo kowa yana yabonki, ana cewa kina da hali, kina da ilimi. Na ji kamar kina kwace min mutane a unguwa. Karima ta girgiza kai, ta gane hassada ce. Daga wannan ranar ta daina hulɗa da ita. Hajiya Ladi kuma ta zama abin gujewa a unguwa. Mutane suka fara kula da halinta. Karima ta yi koyi da darasi mai tsauri. Ba duk maƙoci ne ke kira amana ba. Wasu maƙwabtan suna iya zama kusa da kai, amma zuciyarsu tana nesa. Kuma muguwar maƙociya tana iya lalata zaman lafiya fiye da maƙiya mai nesa.